Ranka ne gaskiya yaran nan sai a hankali. Ai abin da nake dubawa kenan. Yaron nan za mu yanke mai hukunci daidai da rashin da'an da ya aikata. Gaskiya abin da ya kamata kenan. Yawwa. Uwar gida, ki yi haƙuri. Kin kawo inda za a share miki hawaye. Bari hukunci ya zo. Assalamu alaikum. Ranka shi daɗe. Alaikum assalam. Allah ya zama Ka iso ba? mun Allah ya kawo. Kai da masa. Yau. Kai da Alhaji. Ku taimaka ku tale min yaran nan. To ma da yau. Kai. Tale mun shi da kyau. Ina so ka zabga mai bulala 10 daidai da rashin da'an da ya aikata. An gama ranka shi daɗe. An gama ranka shi daɗe. Za ka yi fada rashin ɗa. Inna. Wayo Allah na. Ke, me yake faruwa? Wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, Wayo. ranka ya dade. Ranka ya dade. Allah dan Allah ba ya hakuri haka. Ya kai. Ranka ya dade a ce maka mun. Me ya faru kuma? Subhanallah. Dan Allah ya hakuri. Wallahi duka dukan cikin yarinya ta nake gani a ce maka mun dan Allah. A jikinta kuma? Eh gashi nan cikin ta ya farfashe. Dan Allah ya hakuri. Je ki zauna. Ranka ya dade. Je ki zauna. Ai da an ban da tsatsinci a jikin shi. Dan Allah ya hakuri ranka ya dade a kyale shi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya dade zo ka duba bayan ka gani din da ya farfashe. Duk dukan ya fasa ba. Subhanallah. Ranka ya dade dan Allah ka yi hakuri. To uwar gida, Na'am ranka ya dade. to wannan fa abun al'ajabi ne. To Allah bai. wannan abu a barwa Allah. Mai gaskiya ne ranka. Yawa. Ranka ya dade ina roƙon alfarma. Na Allah ka bar mu tafi tare da su gaba ɗaya gida. To ba damuwa. Ba damuwa. Tashi ku. Tashin mu tafi. Allah ya kare. Allah ya kare lafiya. Allah ya kare. Masha Allah. Sarki. Yalla bai. Ka ga mun yi kun Allah. To Shi ake duka ita ke jin zafin. take ji. Hai. Wannan iko Allah ne. Wannan sai akwai Gaskiya akwai abin al'ajabi. Kai da masta. Akwai abin al'ajabi. To Allah ya kiyaye. Amin su Allah ya kiyaye. Sai ka ce abun mamaki sai ka ce littafin dare 1000. gaskiya wani abin da Allah ne. To Alhaji ka je gani. To Allah shi kyauta. Wannan soyayya daga Allah take. Daga Allah take. Eh. Yadda masa kaga iko. Allah shi kyauta. Gaskiya. Ha. Wannan rayuwa. To Allah shi kiyaye. Allah shi kiyaye. Allah ya samu dace. Masha Allah. Abdallah. Dalilin da yasa na ce ka biyo ni gida. Ina so roke ka gafara ne. Tsakaninka da kai da Sailuba. Saboda a zahirin gaskiya ban taɓa tsammanin cewar soyayya ku ta kai haka ba sai a yanzu. Shi yasa na ce bari in kirawo ka. Ka biyo ni gida don in baka hakuri ko in baku hakuri gaba ɗayan ku. Kurakuren nan tafka muku a baya. Kuma sannan abin da nake so ka sani Abdallah, kaga dai Sailuba mareniya ce, ba ta da uwa ba ta da uba. Shi yasa nake so in roƙe ka kamar yadda take amana a gurina, kai ma ina so ka rike min Sailuba amana tsakani da Allah. Dan Allah ka ji ko? Yanzu abin da nake so da kai, ina so ka tashi ka je ka nemo kuɗi ka kawo domin a ɗaura muku aure da kai da Sailuba. Ka ji ko? Ma'ana abin da nake nufi shine ba wai ina nufin ka je ka nemo wasu kuɗaɗe na daban ba, a'a ina nufin ka je ka nemo kuɗin da zaka biya sadakin Sailuba a ɗaura muku aure. Dan shine suna ta yadda da shi. Ka ji ko? Kuma ina fatan Allah ya muku albarka. Kun ji ko? Zan shiga daga ciki. Na gode. Ba komai. Ka gaida shi.